farawa komai zanayi, kai ke ba ma ban muradin ruhi kowane yanayi. Yawa manne ya sake Qur'ani murna muka zo mi, ya Allah bani tallafi, zan yi yaban ka ne ga Mariya madandan masu tausayi. Farin ciki muka bayyana Ahmad yau ya zama hafizi, dan shehin mai nazar da shehi mai haska mana zuciya. Rabu salati mara iyaka ninnin ka gurin abin yaba, mai matsayin nan da baya shi ido san bai ga kamarsa ba. Abban Fadima shugaba ne shi na rike ba waninsa ba, shi daya Allah ya ɗaukaka, alihin suka sa su gaba daya da sahabbai ban ga kamarsu ba. Shehi Nazir nake wa jinjinar farko gaishe ka farin uba, tilas gaishe da jarumi ko da bai zo an gaishe ba. Shehi Naziru mai gidanmu ne ka zamto mana uwa uba, yau mun zo ramuwar biki, abinda kai yau ubangiji kadai shi za shi biya kana sahun gaba. Farin ciki muka bayyana Ahmad yau ya zama hafizi, dan shehin mai nazar da shehi mai haska mana zuciya. Haske ne yau ya bayyana gurin Ahmad kane gurin mu ne, baiwa ce daga Rabbana duk wanda ya so za ya bashi ne. Kai Ahmad sai ka goda Allah, girma ne ya zo a bayyane, Allah mai bada arziki shine mata goma shi kai hadda sifar gidanku ne. Ne sirrin Shek Hamza nake fada, duban jama'a sun yi tarbiya a zawiya suka himmatu, jila su gaishe da masani mai da'ifa shehu an aikatu, shi jifan ilimin ne, Allah dai ya ƙara lafiya don albarkar albarkatu. Farin ciki muka bayyana Ahmad yau ya zama hafizi, dan shehin mai nazar da shehi mai haska mana zuciya. Tilas ne in yi jinjina yin yi addu'a ga Ummu Salama, Allah Rabbana dan yi manzan ka kara mata rahama, domin sanadin da mun ka san wannan rahama gami da ni'ima, shi Ahmad jikanta ne, duk sanadin ki ya zama Qur'ani Ahmad ya haddama. Sai ka ba da himma haddata ka tattala, kai ne na biyu cikin gidan ko haddar Qur'an ka kammala. Yar masu gida yayar ka ce ita ce farko an ta kammala, kai aiki irin na Mariya, kai makannan ka su kwaikwayi aikin da ka koya ga Kamila. Farin ciki muka bayyana Ahmad yau ya zama hafizi, dan shehin mai nazar da shehi mai haska mana zuciya. Hajiya Fati muna ta yaki murnar samun ɗan nan maɗaukaki, uwar su maraya da mai uba Hajiya alƙaro arziki, ga daula rabiye muku sannan ga ɗa naki haziki, makajin shehi Naziru ne. Hajiya Fati uwar gida gurin shehin mu Naziru sa farin ciki. Da farin wata, Allah ya baka arziki kai al'umma suka ambata, maza mata na farin ciki na abin kirkin da ka aikata. Ahmad daren nan naka ne, Allah ya rika ko lahira ka tashi layin mahaddata. Farin ciki muka bayyana Ahmad yau ya zama hafizi, dan shehin mai nazar da shehi mai haska mana zuciya. Yanzu dai gari ya waye Ahmad ne ya yi harda, ga dubin mawakan shehi mun fito muna yin murna, ga dubin abin alkhairi in ya samu wa zai zauna. Ahmadu bulalar malam da hantara an dena, bi ruwa da sanyi zuka sai kana biyar Qur'ani
kamar yana zuwa bumbahi ni dausayi kwani ne shaida na yi walla na yi tallahi waka muke